wato labaran duniya mai rawaitowa Suleiman Shu'aibu wanda yake karantawa Dan Magaji TV9. A yau ne muka samu sakamakon cewa man fetur ya tashi a Najeriya, kasancewar an ce dala ya tashi domin ana buƙatar a ce an sauke dala. Kasancewar haka wasu hukumomi da dama suka yi alawade da wannan abin da ya faru. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a yau ne muka samu labarin cewa ya kai gidan marayu da ke Kano tallafi na kayan abinci. Shugaban ƙasar da yake kai a halin yanzu Bola Ahmed Tinubu iya ƙoƙarin ya sauke dala saboda tsadan rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. Duba da haka akwai wata ƙaramar hukuma da aka same ta da laifin kisan kai ta kashe wasu yara ɗalibai kusan 66 zuwa 70. A yau ne muka samu labarin cewa Dan Magaji TV9 wannan mai rawaito muku mai aikin comedy nan Bola Ahmed Tinubu ya mushi kyautar naira biliyan 2 tare da gida a Abuja, ya ce ga wannan ya lallaba daga nan zuwa wasu lokaci kamun ya neme shi. Bayan haka kuma kana ya kara da mu cewa wannan dan comedy wato Alhaji Dan Magaji a yau ne inji Tinubu ya ce zai kara bashi kwamiti na 'yan komedin Najeriya. Bayan wannan kuma ya kara da cewa zai dauki nauyin karatun shi daga nan har Ibadan. Kana ya koma ya ce akwai wani wanda suke yawan aiki tare da shi wato Ataka, saboda kasancewar Ataka ya yi wani rawa tare da rawan da Bola Ahmed Tinubu yayi, ya ce gaskiya ya kamata a ɗauki kwakwarar hukunci akan wannan. Yanzu haka Hayatu an yi gidan maza da shi. Allah sarki. Bayan wannan kuma muka samu labarin cewa akwai wani SUK Dr. Sadiq, kasancewar ya zo ya yi wani komedin maye-maye tare da shi da wani ana ce mishi wane ne ma gashi nan dai sunan bai fita mai kyau ba. To a halin yanzu wannan labaran a yanzu muke so mu kawo ƙarshen shi, amma muna so mu ji lokacin ku akan wannan labarai. Idan akwai abin da ya muku daidai